Sheikh Muhammad Gwani dan jihar Yobe zuwa ya ga checkpoint wani sojoji sun ka roƙe shi ya ba su lift ya ɗauki soja guda biyu sun ka tega hanya don ɗaya su an mai mota kuma sun ka halbe shi. Jami'in tsaro wanda adda training wanda adda gwaji wanda an ka gwada ma amana wanda an ka ce tsare jinin al'umma shi zai amfani da bindiga ya hoshi da makami har aka bi wasu yanki da nafin kuma don ana son a wautar da mu sai an ka ce wasu yan ta'adda na da yan ta'adda ne amma sai an ka jingina mu wa'ancan barayin da muka tunani alhalin ba su bane barayi na masu kakin soja. To jama'a shugabanni kuna da kallo da shugabanni na addini na kungiyoyi in nace shugabanni na addini kaga jama'atu nasrul islam kungiyar izala bangarora guda biyu kungiyoyin dariqa bangarora guda biyu kungiyoyin dariqa qadiriyya guda biyu kuna kallo kun ga abin da an kai wallahi duk kun ka sa idanu guda haka kristoci za su kame muku a Najeriya haka za su yi tunda dokokin Najeriya ta yaya aka mutun ya kisan kai kuna ganin abin da aka rubutawa bawan Allah ga ya mutu har an turbude shi wai amma zargi akai ga soja ya kashe shi ga mota ta an kama ta ga hannu ne amma wai kuma zargi ne akai tun yanzu kun ga an fara hituwa da makarkashi yadda kahirin littafi ɗebabben albarka Allah ya tsine mai albarka da wa'annan rubuta shi kaga sun hito da hanyar da za a bi a ce ai da ma tuma ta akai to ina sa mota don haka ga wajibi na Allah tabaraka wa ta'ala ya bada dama wa man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultanan sai Allah ya ce falasir fil qatl duk wanda aka kashe ma dan uwa akan zalunci Allah ya ce mun baiwa ɗan uwa ne dama su nemi haƙƙin su don haka ga ya ku mutanen garin jihar Yobe ahlus sunna in kun ka bari wa'anga ƴaƴana wanga bawan Allah da mata ne sun ka ta gayyara ga haƙƙe ne ga yaron ga wannan mi suna ne John Gabriel a sunan ubanai John Gabriel ya kashe mai uba ya kashe musu uba ga gwamnati tana kallo abu na farko dai arne na bai kai darajar shehi ba inda muna an ka ce mun kashe wani fasso a Najeriya ko gangance ku diba nan dai wagga takarar mu ta jihar Sokoto ai ko Dibora la'anatullahi alaiha da ta zagi manzon Allah a Sokoto an kai mata hukunci babu bala'i duk jarida da an Najeriya sai da ta buga amma da yawan jaridun Najeriya kun ga ai sun boye labarin wanga bawan Allah Muhammad Gwani ba su yada ba saboda don a nuna muku jaridun Najeriya na kiristoci na kuma kiristocin Najeriya ba su sun zaman lahiya a Najeriya shi yasa ko ganin suna hitowa da abubuwa iri daban-daban saboda sakarci da su kukucewa mu matsayin mu na musulmai sai ya zamanta duk abin da sun kai sai mun shiru wallahi mutanen Yobe in an kunka kyale ahlus sunna na Yobe in kunka kyale ba ku an shi haƙƙin wannan bawan Allah ba Allah shi isa mu zuri'a tai akan ku in ba ku tai kun ka zo kotu an kai jajirce ba duk wanda adda hannu cikin ku yana da karfi ne bai haƙƙe bai ba Allah shi isa mu zuri'a tai akan ku duk wanda adda haƙƙin biya akan wannan bawan Allah an so ma diya ne diya jinin su a kashi yaron nan ba abi mai haƙƙe ne ba ko yaran nan guda biyu ba Allah ka gan waɗanda adda hannu Allah ka san waɗanda ka yi ba su yi ba Allah da gwamna Allah da sarakuna Allah da malaman addinin da adda haƙƙe in ba su sa ba da shugabannin kungiyar izala in ba su sa ba da jama'atu nasarar islam in ba da sa baki ba ya Allah ka an san musu haƙƙin su a duniya ka an san musu haƙƙin su a gobe ranar tashin kiyama Allah kakka bari su zauna lahiya duk wanda adda hannu akan an so haƙƙin nan tunda Allah ya ce faqad ja'alna li walihi sultanan kuma Allah ya ce falasir fil qatli ba mu ta'addanci ba mu kashe wanda bai kashe ba balle mu tai mu dauki ramar gayya Allah kai ka hana ramuwar gayya Allah ya hana mu rama ballantana mu kama wani fasso nan mu kashe Allah ya hana mu yi haka nan tunda shi ya bada dama in ba ku bi haƙƙi ne ba Allah ka bi musu haƙƙin iyali ne akan ku adda haƙƙi ku ka iya ganin gwamna ku ka iya ganin shugaban ƙasa ku ka iya ganin Attorney General na ƙasa na Federation in ba ku an san musu haƙƙin su ba Allah shi isa musu akan ku Allah shi an san musu haƙƙin su akan ku Allah shi isa musu akan ku in kun ga bi haƙƙin su duk wanda ya ce wai ba za ya bi haƙƙi ba yana da damar yadda zai bi haƙƙi in dai dan jihar Yobe ne da Najeriya yana da haƙƙi ya kiya ya Allah kai al-Ghafur ar-Rahim Allah kai al-Qahhar kai ƙarhin kowa Allah ka rinjayar da mulkin da aga hannu ne ka sulɓuce mai shi sadda ya kona bukatar su ne in malami na Allah ya ƙi ba da gudunmawa a bi haƙƙin waɗannan yara yana da wanda yake ya kwanci ne shi ma Allah ka sa haka da ma shi ma ta rutsa da shi